ai iya farin cikin da kika nuna mun shi kaɗai ma ya iso ni. Ko ciwo hauka ne kama da zan yadda? Wannan yaron ko mun gaba da halitta ne. Saboda wallahi ina tunanin kashe shi zai. Na ga hoto mai uzurinci. Ina so a kawo min shi da rai ko babu rai, ina so in gan shi a gabana. Idan ba sunan ka Bilal ba, to me sunan naka? Wannan karɓar uzuri ba a zo min da shi. Very good. Me yasa kai jinkirin zuwa? Yaron ai dan guda uba ne, gudu ne da shi. Kai, duk inda wannan malukin yake a duniya da kun gan shi ku saka min shi abu. Na ga yaron nan da ido na. Ban fahimce ka ba. Domin yayin ki Saddam ya ci alwashin cewa duk inda ya ga Bilal sai ya kashe shi. Sami kokarin Allah da mu kama shi. Cewa za ka yi ya zama dole a kama shi. Ba amin ba. Bilal yana rayu. Ba shi ne Bilal ɗin da kake nema ba. Kauce kawai in aike shi. A'a yaya, inda sai na matsa za ka kashe shi. Ba zan matsa daga nan ba, sai dai ka kashe mu gaba ɗayan mu.